Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo wadda a cikinsa nake so na yi bayani dangane da wannan application da muka samar wa ‘yan uwa da abokan arzika maza da mata domin sauƙaƙa musu samun ilimi ko kuma samun fassarori dangane da wasu mafarkansu wanda suke yin su samu ilimomi a kansu. Wannan application yana ɗauke da ɓangarori na mafarkai daban-daban a cikinsa wadda za a samu fassarori na mafarkai a cikinsa. Idan aka kasance da wannan application akwai ilimomi na sanin lokutan mafarki, sanin yanayin mafarki, yadda za a kwanta, addu'o'in da za a yi a yayin da aka yi mummunan mafarki, sa'annan da addu'o'i da ake yi kamun a kwanta bacci. Wannan application yana ɗauke da ilmomi masu tarin yawa, musamman ga wadda suka yi downloading ɗinsa za su ga abubuwa masu tarin yawa a cikinsa. Domin ɗaukan wannan application ka ɗaura shi a wayarka ta Android, a ƙarƙashin description ɗin wannan bidiyo za a samu link ɗin wannan application domin a yi downloading ɗinsa a rika bibiyan dukkan abubuwan da ke